Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da Asiya Audu yandoma. Muna so mu tambaye ta takaitaccen tarihinta da kuma irin abubuwan da muka ga tana kokari game da Kano. Dai ba garinta bane ba, yar Katsina ce, but amma the way she talks about Kano sai sa muka zo all the way from wani gari don mu tambaya me ke faruwa ne da take son Kano, me kuma yasa take son harkar siyasa. Malama Asiya, muna so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanki. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Asiya Abdu Umar Yandoma. An haife ni a garin Katsina a Kofar Marusa. Na yi primary school ina da secondary school ina a garin Katsina. So, na yi aure, ina da yara na guda biyu, kuma ina ra'ayin siyasa saboda na gaje ta wurin mahaifina. Ok, kin gaji babanki dan siyasa ne? Sosai kam. Kaman wani irin abu yi a siyasa? Ya yi harkar siyasa ne, irin gyaran siyasa ne, ko kuɗin siyasa ne, ko ya yi mulkin ne, ko me ba mu sani ba? Ito wannan dai duk ba shi bane, amma dai ɗan siyasa ne, kuma ya taɓa yin sanata na Daura Zone, kuma yanzu yana cikin elders ɗin siyasa na Katsina State. Ok, to yanzu kina so ki rika yin haka ne ki zama kamar babanki? Iya, ai daman kyan ɗaya gaji uban shi. Ina da ra'ayin in gaji mahaifina siyasa, gaskiya ina son siyasa sosai da sosai. To gaskiya ne, kin san dama an ci kyan ɗaya gaji ubansa, in ji Bahaushe. So mun gode don. So me ra'ayinki a game da Kano? Saboda muna yawan ganin abubuwan ki mutane na sawa kina magana kan Abba gida. So kin san siyasa ra'ayi ce kuma riga ce. Ni dai yar jihar Katsina ce, amma gaskiya ina son jihar Kano, kuma ba komai yasa nake son jihar Kano ba illa mutum ɗaya, Kwankwaso, saboda masoyin mahaifina ne. Sannan kuma banda haka akwai mutumin da zaka ga kana ra'ayin shi a ko da baka taba ganin shi ba ko wani abu. So ni ina son Abba gida ne, ya yi mani ne saboda kalar rayuwar shi, bai gudun talaka, ya san darajar dan adam, shi yasa ni nake son Abba gida na jihar Kano. Tunda ni dai ba a jihar Kano bace, amma dalilin wani zaka iya sanin wani ko kaso wani. So ni a gaskiya ina son siyasa Kano, kuma ina so Abba gida ya zama gwamnan jihar Kano. Ok, to Hajiya Asiya, ina so in ƙara tambaye ki abu saboda muna da ƙwararren lokaci, ba za mu daɗe ba sosai. Abin da nake so in tambaye ki anan shine, yanzu shi Abban ya san kina ƙaunar shi? To gaskiya kusan ya san ina ƙaunar shi, saboda san da nake yi ma Abba. Na je Kano kuma na ga Abba, mun gaisa sosai da sosai, ya karrama ni, ya mutunta ni sosai da sosai. To tun ma nan na ƙara son Abba, die hard ɗin shi ce ni gaskiya. Die hard ɗin Abba ce, saboda ya san darajar mutum, ya san darajar ɗan adam. Saboda a koda yaushe idan a rayuwa akwai wani abu, mutum ko bai ɗau wani abu ya baka ba, idan ya mutunta ka, kin sa an ce shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma, in ji Bahaushe. So gaskiya ni Abba gida ya yi mani, kuma ina ra'ayin shi, kuma ina mai fatan ya zama gwamnan Kano. To yanzu kama in tambaye ki, me zaki cewa game da mutu Karabe Darma a Katsina? Kisa mutanen Katsina suna tunanin suna so ya fito governor a Katsina, mutane sun faɗa suna bukata. Ito gaskiya ni bani jam'iyyar PDP. To amma kuma gashi kina yin Abba. Ina yin Abba ra'ayi ne. A dai Katsina ne a gaskiya bana yin PDP, APC nake yi sak, saboda Right Honorable Aminu Bello Masari da sanata na Daura Zone Ahmad Babba Kaita, gaskiya su ne mutanen da suka sa nake bala'in san jam'iyyar APC, saboda sun san darajar dan adam. A Katsina, a tarihin Katsina, ba mu taɓa samun gwamna wanda ya san darajar talaka ba, wanda kuma baya da wuya gani kamar Right Honorable Aminu Bello Masari. Haka kuma Daura Zone bangaren mu, kuma Ahmad Babba Kaita, mun yi dace, ya san darajar mutum, ya san kuma kula da talaka, ya san kuma darajar dan adam. So gaskiya ni saboda su ne nake yin APC sak. Ok, to yanzu na gana abin da kiya jamalama. Yanzu abin da nake so in tafi ki abu ɗaya ne, because za mu tafi. Ina so in sani cewa yanzu a da kike zaune haka, kina wani siyasa ne ko kina zama haka ne? A gaskiya ina siyasa, ni yar siyasa ce cikakka, saboda kamar yadda na faɗi miki a baya, kin san an ce kyan ɗaya gaji uban shi.